see the moon, I see the moon. Oh, when you're looking at the sun. Not a fool. Barkan ku dai, sunana Aminu Kaga. A yau ina so zan yi magana ma ƴan uwana mata da maza da ku tashi ku tsaya wa kanku. Kada ku a koda yaushe ku rika tunanin wai za ku gama karatun ku zo gwamnati ta ba ku aiki. Wannan tunanin ya kamata a ce ma kowane ɗan ƙasar nan ya gane cewa tunanin na akwai kuskure a ciki. Idan ka duba mutane nawa ne suke yin gama makaranta a kowane shekara, sannan mutane nawa ne suke samun aiki a kowane shekara, shin wani kamfanoni nawa ne ake ƙara gina su a kowane shekara, da har kake tunanin ta wannan za ka samu ka fara aiki. Ka yi karatu kawai don ka samu ilimi, amma lokacin da kake karatu tun kana yaron za ka nema abin da karamin sana'a kana fara yi. Kafin ka gama karatun nan sana'an nan ya zama babba, a lokacin za ka iya tsaya kanka, sai da gwamnati ta zo ta saka ci, kai kuma a wannan lokacin kai ne za ka ɗauka mutane aiki. Saboda haka mu tashi mu kama sana'a, kada mu tsaya mu dogara wa iyayenmu. Duk abin da iyayenmu suke da shi ba matabbata bane, kanmu mu ma ya kamata a ce muna amfani da kwazon mu muna neman namu kanmu. Lokacin da ya kasance kowane saurayi da kowane yan mata sun iya neman sana'a, sun iya kasuwancin su tun suna lokacin da suke makaranta suna kankantar shekaru, to ba za su taɓa yin rayuwar wahala lokacin da shekarun su ya yi nisa. Saboda haka mu bar wannan kuskuren, mu bari mu ce ba bara ne sana'a, bara mu neman kuɗi ba, kawai mun sa karatu kawai a gaban lokacin da muka gama karatu ne za mu yi amfani da karatu mu samu kuɗi. Wannan tunanin akwai kuskure a ciki. Ya kamata a ce tun da farko za mu haɗa muna yin sana'a mu, kada mu dogara da iyayenmu. Ya kamata mu ma mu tsaya a kanmu. Iyayenmu sun fara da ƙananan sana'a ne, mu ma fara da ƙananan sana'a kafin lokacin da shekarunmu zai kai zai babban sana'a. Za mu amfani da wannan sana'a mu tsaya wa kanmu. Ba ma bukatar gwamnati. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan nauyin kowane mutum a ƙasa ba. Za ta ɗauko waɗanda za ta iya ne. Saboda haka kai ya kamata ka tsaya wa kanka. Idan gwamnatin ka ta kasa, kai za ka iya yi. Saboda haka kai ne, in kai kuma ka kasa tsaya wa kanka, kar ma kai sana'a ko wanda zai iya tsaya. Saboda ba wanda zai so ka fiye da yadda ka tashi ka tsaya wa kanka, ka tashi ka tsaya wa kanka tun kafin shekarun ka ya wuce, tun kafin lokaci ya wuce. Lokacin da ka tsaya wa kanka a yanzu tun da wuri, ka samu ka yi karatunka, wallahi ba inda za ka je, ba Najeriya ba inda za ka je a ji tsoron yin mu'amala da kai. Amma ka tashi ba skills ba komi, sai ka ga rayuwanka ya zama kana rayuwa kana da dama. Saboda haka mu tashi mu kama sana'a tun da wuri. Barkan.